لا فزي بكيني أبو من قال نادي سام من قال أنا قال سلا ناس كانوا زي بكيني أبو من قال سام من قال ولا ما نسب من قال شو من قال إيه من قال يا هو من قال شو كشني يا وانكا يا هو شيما يا تو يا وانكا نه يا وانكا نه هندراما وانا شيما يا تو يا وانكا نه هندراما wanda wanda dan wanka ne shi ma dan wanka ne sai drama ba abin da yasa ba ku ganna ba da irin kayan nan ai ba ba da gudun ba bane a kana mai marke dan man abun da nake fadi sai kani da Allah ka ka taba to abokin kai zai saka koma kafa kai mashi dariya ya ji abun da kake ji Allah ko kun ne zuga ka kai duk shawara da zan bani a matsayina na babban abokiyar ango na kusa a gama bikin nan lafiya duk wanda zai zama mana fitina za mu kawo da shi zama da mata fa sai hakuri irin wannan hakurin da nake zama da mata shi ma ya dauki irin wannan hakurin saboda duk inda aka kai da soyayya duk inda aka kai da shakuwa aka ce zama ne na dindindin to ba faranin wai da za a ce wai a ko wani abu sai su zaka ga sabani a kyautata ni waye waye da sanin su ko ta suna kaina a junan su su sa Allah gallo lai dan ta sa Allah akan za ta zauna shi tsakani da Allah ta toshe kullun ta rufe idan ta inda ya dace ta rufe shi ma kuma ya aikata haka ne kuma ya domin yadda ta kai da sansa wallahi sai yayi hakuri dole wallahi dole sai yayi hakuri saboda ita mace da namiji Allah ya halice su da sunan su mutane amma da bambanci Allah ya sa abokiyar arzikin sa ce kuma duk wanda ya zo tare nan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya kai musu matan alheri Allah ya tabbatar musu da alheri Allah ya sa matan arzikin sa ce duk wata mutuna Allah ya kade ta Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciya hankali da karuwa arziki mutun da Allah ya sa yana da karatu addini kaga yana ji tun da makarantar Islamiya kuma ya ce wa kodayake ita amarya tashi kamar ya take a gurina kuma na sai irin tarbiyyar da muka yi mata to sai dai mutum Allah ya tsaya mu ya kara dorawa kuma da Allah ya rike mana ita Allah ya ba da zaman lafiya Yakub Muhammad ya shiga wani manzali wanda ni ban shiga ba amma ina ga wannan tare kuma da wanda suke fadiya su da Allah da Annabi ka dinga riki kari ka riki bacin rai kai hakai dauri ka dinga ciji wasu magana za ka dinga ji in yarinyar nan ce maka laifi ka kira ta ka sanar da ita kuma kai mata a cikin sanci gare ki amarya wanda zan iya kiranta an wata ta tunda abokina kuma ya ce to ni ma ka zama yar abokin da ke da Allah ki zama mai ladabi da biyayya a gidan ki biya kamsu da aljanna ki tana tare da mu kuma ubangiji Allah ya sa Allah ya yaso Allah ya ba mu tagari ubangiji Allah ya sa ayi asa'a a wasu ayi lafiya kuma ayi barkacin watan azumi da zai shigo Allah ubangiji ya dauki wannan halala ta albarkar wannan watan ya saka shi a cikin wannan aure na Yakub Muhammad ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya ya sa albarka ta ubangiji a cikin wannan aure kuma duk wanda ya zo wannan aure daga nesa da na kusa ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya Allah ya sa ni jikin nan lafiya mu gama shi lafiya Allah ya sanya alheri da bi mijinta kuma ta shigo dangin karaban mazajen ba zama suke ba ko yawon tsiya sai mai wasa ba mu gansu ba to wallahi sai wasu ta ya hakurin ba haka ba a
Oh, yeah, yeah, I'm gonna know. Listen, I'm gonna get you.